Sweetheart. What? Sweetheart. Yani. Wallahi. She's what? Wallahi. Sweetheart. Toya. Musamman na ce kun zuwa. Ai tun abin nake nan wajen nake jiran ki. Wallahi sweetheart. Sweet. Yo, wallahi. Yo, no, ya ƙarya. Wallahi. What? Toya. Ai tun abin nake jiran ki. Ni ma tun ɗazu na ce bari. Kuma yau saboda ke na ajiye azumi gaba ɗaya. What? Allah. Kuma ka tanga alƙawarin mu ne yau. Kuma da kuma yana na available sai da. What? Sweetheart. Kika ta haka? Aski ne. Askin uwarka? Sweet? Kace askin uwarka? Daman gardi ne kai? What? Dole ka sha ƙwarewa wallahi. Daman gardi ne kai? Sweet? Allah wai na raji. Ka cuce ni. Kuɗi na dinga ba. Wallahi dole ka sha ƙwarewa. Dan gardi kuma. Lawashi ya san ka? Sweet? Yawa! What? Lawashi ne? Don je ba? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Justice Yalima? Wallahi kashi, ba ka cuce ni.